ashirye muke gaba da jinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa bane annabi ya wuce wasa annabi ya wuce kwatancan banza me amfani ku al'umma musulmi a yau idan har annabin ku za a zage shi in za a ci mutuncin annabin ku me amfanin ma duniya me amfanin rayuwar mu